To, assalamu alaikum. Barka da kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka. Idan wannan shine zuwanka channel din na farko, sai ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa wanda shine idan mun dora sabon bidiyo za a samu sanar da kai. To kamar yadda kuke gani yau dai zamu muku bayani akan yanda ake yin withdraw na Uwork. To kai tsaye dai mu je cikin darasin. A cikin darasin namu na yau dai zamu nuna muku wato ainihin yanda ake yin withdraw a wannan platform din da na san mafi yawancin mu muna yin sa, mai suna Uwork. Kamar yadda kuke gani gashi nan anan, wato Uwork dai sun yi tsakanin jiya da shekaran jiya sun yi upgrading din wato ainihin platform din su saboda kasancewar matsaloli da ake samu na rashin tsaro. Suka ga ya cancanta kuma ya kyauta a ce sun inganta wato ainihin account din duk wani member nasu. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai zamu shiga cikin Uwork. To gashi nan dai zamu jira network ya bude mana ne, gashi nan kamar yadda kuke gani yana yin processing. Yawwa, to kamar yadda kuke gani dai ga Uwork nan ya bude. Zamu zo nan gefe mu wato ainihin mu danna mi din nan bangaren hannun dama kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun danna hannun dama, gashi nan muna da $5, nan kuma ga wacce muka yi referral ga inviting din da muka yi muna da $1. Gaba ɗaya totally dai mun hada $18. So kamar yadda kuke gani gashi nan zamu taba akan balance din nan. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun taba akan balance, gashi nan muna da $5. To kamar yadda kuke gani nan bangaren a ƙasa gashi nan bangaren hannunka na dama gashi nan aka ce withdraw record, zamu taba withdraw record. To kamar yadda kuke gani gashi nan the withdrawal will be approved within two working days after the submission at the last. Kai nan kamar yadda kuke gani sun yi magana ne yanayin yanda zai dauka kafin a yi approving din withdraw din da muka yi. Gashi nan yana pending. So akalla ba kasar ba wannan withdraw da muka yi, akalla ba kasar ba ya kai kusan kwana 4, ya kai kusan kwana 4 da yi. Menene yasa bai je ba? Wanda a dadewar duniya wannan 48 hours ne. To kamar yadda kuke gani zamu dawo nan ne mu gyara matsalar tamu. Kamar yadda kuke gani wannan mun yi sha ne mun bar shagan saboda mu nuna muku kuskuren ku, ko da mutum yayi withdraw ya ga ya kwana 2 bai zo ba. To kamar yadda kuke gani zamu yi back ne kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani zamu yi back ne, gashi nan. Yawwa, gashi nan zamu ƙara yin back. So gashi nan kamar yadda kuke gani nan wajen settings din nan, daga nan sama hannunka na dama zamu taba akan settings gashi nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan user profile, zamu taba akan user profile. To kamar yadda kuke gani gashi nan already da ba sa ansan number, amma gashi yanzu mun sa musu number mu sun ansa. Zamu zo nan wannan na ukun nan inda aka sa bank din nan, zamu taba akan bank. Gashi nan kamar yadda kuke gani ni yanzu ne na gyara, amma gashi nan Tayyab Abba Khalid. Kamar yadda kuke gani gashi nan da yanayin yanda suke so ka sa sunan. In kuka sa sunan ku da haka to insha Allah ba ku da matsala. Kamar yadda muka faɗa muku gashi nan Zenith Bank, gashi nan sunan da yake kan ATM din mu already, sunan da in ka sa shi da wato capital letter shine, amma in dai ba da capital letter kasa ba gaskiya ba za su yi wato ainihin zaka dade ne a approving din nan kudaden ka suke sauka. Saboda haka da Allah ga bakin shiga wannan tasha tamu mai albarka a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa, sannan idan bidiyon ya burge ku yi mana comment. Mun gode kwarai da gaske. Sannan ga waɗanda ma ba su yi rijista ba, za mu ajiye muku link din wato ainihin Uwork. Gaskiya ana samun alheri sosai, dan tsakani da Allah ya fi insu mai riba idan ka lissafa shi, ya fi insu mai riba. To saboda haka muna godiya kwarai da gaske. Sannan kuma za mu ci akwai sababbin platform wanda a yanzu haka suna nan suna upgrading din su ne. Insha Allah mutakar suka wato ainihin gama upgrading din su za mu kawo muku su kamar yadda kuke gani insha Allah. To muna godiya kwarai da gaske. Sannan kuma kamar yadda muka yi muku bayani a can baya, akwai wani sabon program wanda za mu dinga kawo muku shi duk ranar Juma'a. Insha Allah wannan program din zai taimaka muku dangane da yanayin wallet wanda zaka siyi coin mai daraja a wato ainihin kasuwannin duniya na cryptocurrency. To
yanzu dai ba ɓata lokaci, akwai kamar yadda kuke gani gashi nan zamu koma ne baya. Akwai wata sabuwar wallet gata nan, Coin din nan zamu yi muku gata nan kamar yadda kuke gani, zamu yi muku bidiyo akan ta. Tana da wato ainihin kyau sosai, saboda haka ya kamata kowa da Allah wanda bai yi subscribing ba, ku daure dai ku yi subscribing din. Mun gode kwarai da gaske.